wasu rahotanni suna bayyana cewa a ƙasar Nijar na shirin buɗe babban kamfanin tace ma'adanan ƙasa kamar zinare da sauran wasu gwalagwalai a cikin ƙasar ta Nijar. A wani rahoto da ya fita wanda yake bayyana cewa ƙasar Nijar da ƙasar Rasha suna shirin haɗewa domin buɗe wannan babban kamfani na tace ma'adanan ƙasa tun daga kan zinare da sauran wasu ma'adanan ƙasar. A yanzu dai shugaban ƙasar na Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya ɗauki ƙudurin fara wannan aikin. Kai dai mai saurare idan ya kasance farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani na shirin buɗe babban katafaren tace gwalagwalai da zinare a cikin ƙasar ta Nijar. A wasu rahotanni da muke samu a gefe wanda su ne suke bayyana cewa ƙasar Nijar ɗin na shirin buɗe wannan babban kamfani na tace wannan ma'adanan ƙasashe. Ana ta dai kiyasin cewa za su haɗe hannu ne da ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Nijar domin buɗe wannan babban kamfani. A yanzu dai shugaban na ƙasar ta Nijar zai fara siyan kayan aikin da za a fara tace wa'annan ma'adanan ƙasa. A yanzu kuma wasu daga cikin 'yan ƙasashen na Nijar suna nuna goyon bayansu a kan wannan babban kamfani da za a buɗe, wasu kuma suna nuna rashin jin daɗin hakan. Amma dai tabbas mutane da dama suna mamakin cewa daman ƙasar Nijar akwai arziki a cikinta. Wasu kuma suna cewa bai zama lallai a buɗe wannan babban kamfani ba a cikin ƙasar ta Nijar. A yanzu dai ana dai kiyasin cewa ƙasar ta Nijar da juyin mulkin da ta yi zuwa yanzu, a ƙasar ta Nijar an shiga wani irin hali wanda kowa a cikin ƙasar ta Nijar yake yaba wa shugaban na ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani wanda ya gabatar da juyin mulki a lokacin da ya hamɓarar da tsohon shugaban Muhammadu Bazoum ya karɓi kan kujerarsa. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Ka dai ka manta idan ya kasance farkon shigowarka sai ka danna subscribe.